Assalamu alaikum warahmatullah. Ɗalibai sun yi min tambaya akan ta yaya za su shiga kasuwa, ta yaya kuma za su saita stop loss da take profit, ta yaya kuma za su iya fita daga kasuwa idan sun samu riba. So na ce insha Allahu zan samu lokaci in fitar da bidiyo wanda zai bayani ƙara-ƙara akan hakan. So kamar yadda a kullum nake gaya wa mutane cewar wannan kasuwancin yana son ilimi, yana son experience, yana son gogewa da fahimta, watan kuma da basira. To ba yadda za a yi mutum ya shiga ya yi kasuwanci ba tare da ya fahimci abubuwa da yawa na game da kasuwa ba. Misali, ya fara sanin ina kasuwa ta nufa, sannan me ake yi a kasuwa a wannan lokacin, me ake son a yi. To duk wannan abun yana da kyau, za ka iya samun wannan bayanan daga abin da ake kira da suna fundamentals da technical way na fahimtar kasuwa. Misali, fundamental na ce mostly yana da kyau mu dinga amfani da forex factory mu ga menene fundamentally yake ƙoƙarin ko ake son a yi a kasuwa. Sannan technically dole ne za mu zo mu kalli chart ɗinmu mu ga me chart ɗinmu take ciki. Let's say kuma kaman yauwa, let's say kaman wannan currency fair, bari mu nemo wata currency mai ɗan opportunity sai mu shiga mai trading mu gani. I love gold this week. Bari ɗan yi buy da wannan. Bawo da shi ba. Ɗan yi buy da shi. So kasuwar yanzu da safe is very dull, amma bari in yi amfani da wannan opportunity ɗin in shiga nuna mana yadda za mu yi buy ko mu yi sell, sannan mu sa stop loss ɗin. Kuma kamar wannan kasuwan gashi mun samu impulse move, gashi mun samu corrections. So correction ɗin ba mu sani ba, za mu iya amfani da moving abin nan Fibonacci retracement. Idan na danna nan zan zo daga nan sai in ja shi zuwa nan. Kun gani? To kun ga aƙalla retracement ɗin ya tsaya 38.2. So I'm hoping maybe zai iya saukowa har zuwa nan ko zuwa nan kuma ya koma. So the first thing shine wannan dai kasuwa tafiyar ta sama, probability ɗin tafiya sama ya fi yawa akan zuwa ƙasa. To wannan kasuwa in na zo zan iya zuwa 4 hours in gani me ke faruwa. Kun ga a 4 hours ɗin ma already sama kasuwar take ƙoƙarin yi, although ga wannan high ɗinmu har yanzu ba a taking high ɗin ba a taking out ɗinsa ba, amma we are hoping that. So yanzu wannan ya nuna min direction na kasuwa, kuma da downtrend ne su, amma yanzu an yi canza tafiyar saboda wannan low ɗin it has been taken out. So za mu iya amfani da wannan chart ɗin nuna muku yadda za mu shiga kasuwa ko mu fita daga kasuwa. Haka yanzu zan zo 5 minutes sai in zo in ce zan yi executing ɗin buy. Na zo danna buy wannan alama. Misali, me yasa wannan abin yake? Okay, na danna sau biyu ne. Misali zan zo nan order, idan na danna order, to na yi over commanding ɗin wannan abu. Bari zan sake buɗe trading platform. An samu conflict ne. An samu conflict, bari in sake buɗe trading platform. So a yayin da trading platform ɗin yake buɗa, bari mu je kan fundamentals ɗin mu dudduba mu gani. So kun ga yau gaba ɗaya ba mu da wani fundamental da zai yi tasiri a kasuwa, illa sai dai US information da zai taho daga US da ƙarfe 3, watan consumer confidence ne wanda muna ganin zai hau America, which is good for the American. In ka zo ka ɗan danna nan za ga interpretations ɗin.
So nan shine aka ce actual greater than the forecast is good for currency. So definitely in abin ya faru yadda ake expecting ɗinsa to is going to be good for US dollar. Wannan lafiya bai buɗe ba. Ok, ga shi nan na ƙoƙarin buɗewa. So wannan za mu iya duba latest news ma mu gani duk ba wani su bayanai na a zo a gani. To kamar yadda na gaya za mu iya ma amfani da daily fx shi ma mu gani me ake ƙoƙarin yi a kasuwar. Sannan za mu iya zuwa ma trading view mu gani. Mu gama da wannan. Wannan shine official website ɗinmu ga waɗanda suke da interest suna so su kawo, amma currently is under development. Ina kan developing ɗinsa ne, na ɗan sassaka wasu abubuwa amma ba duka ba. Kun ga wannan kaman idan ka zo a cikin bari mu je home page, bari mu danna home page. Yawwa ta kawo mu home page. Wannan shine home page ɗin website blog ɗinmu. So wannan shine. So sai mu zo mu ce in kana so you need to know about us, you come here. Misali about the author ni kenan watan. So I am Ibrahim Isiaka, a full-time online entrepreneur working at home while specializing in forex trading, commodity, cryptocurrency, stock market, and online digital marketing. So ina ganin zan ma ɗaɗɗora other stops da nake daga baya na koya. I use this means to help people know what all these online businesses are and how they can leverage from them using simple and clear both English and Hausa languages to help the message to pass the message to them. God willing, if you share your time with me, you will never regret it, inshallah. So this a little bit about myself, then my missions, my visions, then analysis. I'm going to be putting technical analysis, fundamental analysis, and market sentiments. Then education, when it comes to education, first thing we have the psychology, trading psychology, that's knowing oneself, personal development, money management, then foundation knowledge, intermediate knowledge, advanced knowledge. Sai broker, kamar broker ina tsaman na saka akalla biyu daga cikin broker da nake ta'ammali da su, wanda na ɗan kwana biyu ina amfani da su ba wani matsala tsakanina da su. So waɗannan su ne. And I say my student often ask me the question that which broker is reliable to trade with. I always tell them it depends on certain factors such as regulations, security, customer care, reliability, transaction cost, deposit and withdrawal, platform execution speed. However, based on my finding, I will recommend this broker because of the above point they fulfill. So na ɗaya mostly wanda kusan 90% da su nake mu'amala su ne IC market. So in kana da interest in ka zo nan za ka iya zuwa ka zo ka buɗe demo account ko live account. So in ka danna demo account kana danna zai leading ɗinka zuwa official website ɗinsu. So sai ka ciki duka abubuwan wanda na yi bayanin yadda ake buɗe account a videos ɗina na baya. So in kuma misali kana buƙatar ɗaya daga ko za ka iya zuwa ka yi amfani da hot forex, to shi ma in ka danna shi zai leading ɗinka zuwa official website ɗinsu inda za ka je ka ciki. So bari mu koma, ina ganin trading platform ɗin yanzu ya buɗe, mu yi wa mutane bayanin yadda za su yi buying ko selling. So kamar wannan instrument ɗin ina ganin a wannan instrument ɗin ne nake so in yi, ka ga ma tafiya yayi tafiya. So ina so in yi buy, sai in zo in danna wannan order, new order.
so zan zo in saita loss size ina, yana da kyau ku yi la'akari da loss size ɗin ku. So aƙalla wannan loss size ɗin ina ganin aƙalla tunda $1,000 ne bai shige kai trading da two loss size haka ba. So sai ka zo ka saka place order. Kun ga har ya shiga, muna shiga an caje mu commission na $14. So har sai mun yi ƙoƙari mun covering 15 kafin mu fara samun profit. Watan kun gani, kun ga yanzu mun fara samun profit saboda yanzu ka ce this minus this one will give you this. So sai mu zo nan, kun ga nan idan kana so ka sa stop loss, misali kun ga inda na shiga sai in kama wajen, kun ga an sai in jawo shi, zan iya barin stop loss ɗina a nan, amma tunda loss size ina ba wani mai yawa bane, ina ganin I will take it rather. So account ɗin $1,000 zan, I'm ready to lose let's say $30, sai in saita shi zuwa $30. Yawa mun gani har zuwa nan $30. So tunda na yi hoping zan yi losing ɗin $30, so zan iya kuma zuwa in ce zan yi 1:2, sai in zo nan in ce $60 nake targeting. Kun gani? So in ka zo ka ɗan kara a za gani kaga $60 za ka samu 30.119 cent abin nan pips kenan kafin kai asara wani aka kai, wannan shine profit ɗinmu, wannan shine kuma asara zamu $30. So wannan kaga mun saita take profit ɗinmu, wannan shine take profit ɗinmu. In ka zo nan zaga TP ga ticket number ɗinmu TP, sannan kuma stop loss SL, wannan kuma shine entry point ɗinmu buy, wato mun yi buying kenan da loss size ɗinmu 0.02. So wannan shine bayani na game da yadda mutum zai shiga ya sa ya yi taking positions, ya saka stop loss ɗinsa da me kuma da wannan ya ake da su, bari in cire wannan layin saboda ku ga alama, kuma bari in ɗan ja shi kaɗan ƙasa. Yawa, so kun gani wannan shine stop loss ɗina, wannan shine take profit ɗina. To yanzu na fara making profit, na sami 10 cent. To aƙalla fa ku gani mutane ya kamata mu farga mu fahimci wannan harkoki sosai. Yanzu misali aƙalla ma a ce da sassafe nan tun kafin in fita na samu nawa, let's say almost $1. Misali a ce ma $1 yanzu a Nigeria currently is almost 460. Kaga na tun kafin je ko ina a gida ma na samu 400. Akwai kuma da yawa yanzu in za ka ga sun je kasuwa daga safe, let's say masu karɓan albashi a shaguna ko a kamfanoni ko something like, let's say a wata kana karɓan let's say 30,000 naira. So 30,000 naira everyday in ka divide ɗinsa by 30 kaga kana karɓan 1,000 kenan. So shi kuma 1,000 nan a forex market nan kamar nawa kenan, za mu ce divide by 460, kaga $2 kenan da duk abin nan. So a rana kuma akwai yiwuwar kamar wannan account ɗin ɗazu da na nuna muku, kaga yanzu ma kana ƙoƙarin ka samu kusan $2 nan take tun kafin ma mintoci su yi nisa. So that's how the thing is. Mutane ya kamata mu tashi tsaye mu fara mu yi amfani da ilimin Allah, ya bamu free will. Mu ne kasance mu tsaya mu understanding in what is good part of our life and what is bad part of our life. Ya kamata mu yi aiki da shi mu samu alkhairi. So wannan shine. So mun gani har mun samu $1.22. So that's how the thing works. Bitcoin kuma shi yana ta ranging, although ga shi ya riga abun nan. So wannan shine tutorial ɗin dama da zan yi in guiding ɗin mutane yadda za su yi buy, su sa stop loss ɗinsu, which is this place, sannan start take profit ɗinsu shine wannan. So da fatan insha Allahu mutum gane. Yauwa sai na ƙarshe kuma misali kun ga mun samu wannan as profit. Idan ina so in fita kawai abin da zan zo, kun ga nan wajen kawai sai in danna, kun ga na cire profit ɗina. In ka zo ka duba nan za ka ga cewa ga shi na samu profit ainihin a $1 da cent 20, da set 52. So akwai commission na 14 abin nan, in aka yi minus in za ga na samu 1.30 something.
kana so za ka iya zuwa wajen broker ka maza maza ka cire. So ina so kuma in koma to sai in zo in sake shiga nan sai abu nan ka kamar loss size idan misali let's say na zo na increasing ɗin loss size na let's say one loss size za ku ga yadda abin zai, amma ina son mutane dan Allah mai alluka kun gani nan take an caje ni na $7 kuma in kasuwa ta yi ƙasa za ka gani the more. So the loss size ɗin yana determining ɗin adadin losses ɗin da mutum zai yi da profit kuma da girma kenan. So yanzu misali ɗazu kun ga na zo na sa stop loss ɗina har nan wuraren, yanzu in na ce zan kai nan account ɗina ma ba zai iya ɗauka ba, sai dai ko in dawo da shi ɗan nan kawai ɗan manageable nan kaɗan. So na in take profit ɗina let's say in ɗan ɗauke shi daga nan zuwa nan kun ga nawa kenan daga nan zuwa nan dala, bari mu gani daga nan zuwa nan kun ga na samu dala na dala 425 nan kuma a sarrafa shi ma kun ga dala 500 da wani. To yanzu ina so in dan samu abin da na samu kawai maza maza in fice saboda na shiga da loss size sosai, na yi haka ne kun gani kun ga har mun samu dala 3 kun gani bari mu fice da wannan kun ga har mun samu dala 3 nan take cikin dan mintoci. To kun gani kun ga kuɗin mu yanzu ya zama dala 4. So dala 4 yanzu ka buga nawa ne? So mutane we have to learn kar mu zama bayan wa'yansu, ya kamata mu tsaya mu yi abin da ya kamata. So Allah ya bamu duk abin da ya kamata, bari mu shiga wannan kawai in batta a haka a 5 abin nan ɗina shikenan na haƙura 60 70 100 bari mu batta har zuwa na san dai so ba ta iya yawa 100. So kuma again hoping ɗina I'm hoping that to have let's say kasuwa za ta iya bindin har zuwa nan let's say $200. Yawa I'm hoping samu $200. I'm hoping to lose $200. So kun gani muka titin zan na shi shiga na ɗansa samu abin da samu. So people have to be very careful kasu bari mutane suna using ɗinsu. Allah ya yassare mana ya bamu kwanya ya bamu free will, we have to work hard to make these things happen. We need to help others, not other people should be helping us. We are the people to be helping people. So shine kawai. So wannan shine kawo mu ƙarshen yadda